Ni wannan tsadar rayuwa ta ishe ni malam. Ka duba da dai a gidan nan 500 idan ka bani. Ba abin da ba zan iya yi da ita ba kuma hankali na kwance. Ina abu amma yanzu sai ka ɗauko 1,500 malam kamo karyawar safe abincin rana dare ba isa sai dai da malaji sai da ƙyar da jibin goshi ya ilahi wannan rayuwa ina za mu da ita. A'a kai Allah na gode maka ne asini. La wani tsadar rayuwa Hadiza ta ƙici ta ƙicin yawa. Ta ƙici ta ƙicin yawa. Hawa farashi ta yau daban ta gobe daban ta yau daban ta gobe daban duk abin da ka je siya yau goben ka kuma ya kaji ya haura. Wannan da suke ka ina lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ake so mene a kasar? Kawai addu'a za mu ci gaba da tayi ubangiji ya sani mana da zamu Allah ya hore abin siya. Allah ya hore abin siya dan alfarmar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allah shige mana gaba. Addu'a da zamu tayi kenan. Kuma ke na yaba miki wallahi tallahi. Duk abin da na shigo da shi gidan nan tattalin da yake ma a kansa abin yana faranta min rai wallahi tallahi. Da Allah ya miki albarka. Amin malam. Allah ya miki albarka. Amin saka da alkai. Amin malam. Ina godiya wa Allah daɗa haɗa kanmu. Amin malam. Na gode Allah miki albarka. Amin. Masha Allah. Saka da alkai. Amin. Bayani nan tana nan da hanjira ban ta dawo. Wallahi bata dawo ba amma ban ma san me ya tsaye da ita ba tunda Zainab ai ba ta wuce ka'ida. To Allah sa ni lafiya. Alhamdulillah lafiya insha Allah yanzu za ka ga ta shigo. To alhamdulillah Allah sa lafiya. To amin. Ba dan fita. To za ka fita? To a dawo lafiya. Allah ya sa. A ɗan rigo mana kilin na wanke-wanke. Oh Allah na gode maka ne asirin nan. To in ban da ma rufin asirin Allah ya ma an tashi ta yanzu ka yara garin kwakin nan kasu dawo makaranta. Tarar ba abinci a gidan. Kenan sai mun dawo ko? Yawwa. Tafiyar ce? Tafiya zan yi. To shi kenan Allah ya kiyaye hanya. Amin. Hace kuma malam haka za a zuba wa wannan yarinyar idanuwa a ta kallon ta haka Hajiya Zainab. Kamar ya a zuba mata ido. Wai ba mataki da za a dauka. To. Dole dai za a dau mataki amma dai ni iya matakin da zan iya ina so ne in ji da bakinta ta gaya mun ga abin da yake damunta amma ni kin ga ba zan yi amfani da abin nan wai ya akai ba tunda ban san daidai ba turka shi ka san mutum mai shiru fa ita fa ba zuwa za ta ce ga abin da yake damunta ba ai wannan ko bakin ciki zai kashe ta ba za ta gaya ma kowa ba sai dai in a tari zancen ni dai ina ganin gaskiya a dan tuhume ta a ji ko wani abu yana faruwa da kaina na je gidan yarinya na zauna gani gata na ce Zainab ta ce kawo na ce Zainab ta ce kawo na ce akwai abin da yake damun ki ta ce kawo wallahi ba abin da yake damuna ta ce ni da kanta kuma ke da ganin jikinta da yake san dai akwai matsala amma Allah ya yi mata tunda ta ki bayani kaga ka ga kaman dan baran mahaifinta ne kaga kai ne matsayin mahaifin nan na to ba komai yanzu in Allah da yanzu da naje ana idar da sallah ni kuma zan wuce zan je gidan nata yawwa saboda akalla dai ina jin yau an kai wata ne za a kai wata da yan kwanaki fa da zuwa na gidan nan amma dai yanzu zan je gaskiya gara ka zan je in Allah ya yarda habibi zance yawa zan je in Allah ya yarda to shikenan a da lafiya to Allah ya sa ka manta in ka ga dan dankali ka siyo mana zan aika gidan ta bawa a siyo kuli inda ka to ai abin ne sai ka dawo barka da lafiya ya hanya alhamdulillah sanarwa madalla wato kaga na neme ka cikin gaggawa ko? gai to gaskiya abin da isa na neme ka na'am dalili ne babba yana da ƙarfi na'am kuma ba komai bane akan abokinka ne Alhaji to ka gane ko saboda na san alakar ku da shi gaskiya ne shi yasa ban tunkari kowa ba gaskiya ne kuma shi kuma ba zan tunkare shi ba na'am amma lallai ka san akwai yar dan uwana da yake aura Hajiya Zainab ko na'am haka to amma ban san abin da yake faruwa ba
kuma duk da ka san dai ya ƙara aure. To gaskiya yarinyar nan ta wajen ɗan uwana ba ta cikin kwanciyar hankali. Subhanallah. Akwai abin da yake faruwa a tare da ita. Shi yasa na ji a wani na neme ka. Lallai ka je ka binkita. Ka ji me ike faruwa ne. Idan kuma kana da masaniya, to Alhaji Awwalu ka yi min bayani kawai. Subhanallah, wallahi ban da masaniya, ban san komai ba, amma insha Allah zan je za mu zauna da shi, zan neme ka, zan ma bayani insha Allah. Wannan al'amarin ya tayar min da hankali. Subhanallah. Yarinyar nan ba cuta ba wata irin larura ba, amma yarinya ta rika ramewa ita kadai a cikin gida. To gaskiya wannan ni ba zan ɗau wannan kaskancin ba gaskiya. Yawwa wannan shi ne. Insha Allah zan je bincika, za mu je mu zauna da shi insha Allah, zan bincika, zan ma bayani kuma insha Allah. To nagode kwarai da gaske. To ba laifi. Nagode, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka da alkhairi. Duk Allah fa ka isar da sakon nan. Insha Allah zai isar da sakon insha Allah. Anya bai sani ba ko wannan ba Allah. Kai anya ba bakin su ɗaya da Alhaji ba. Komai aka yi ya san komai. Shikenan alhamdulillah bara za mu haɗu. Zainab, abin da ya sa na kira ki, mutum dai baya yaban nashi, amma tabbas na san ki yarinya ce mai da'a, mai ladabi, mai biyayya. To amma me ki da ƙara kare mutuncin kanki, tabbas kina kare mana mutunci, kamar yadda ke ƙoƙarin kare mana mutunci, to ki ci gaba da yi. Na tabbata insha Allah aka samu mata irin ki, to za a ji daɗi, kuma mijin duk da ya aure ki zai yi alfahari da ke. Kina matuƙar ƙoƙari akan mahaifinki da ni kaina, saboda haka kina ƙoƙarin kare mutuncin gidan nan, to ki ci gaba da kare mana mutunci kamar yadda kika saba. Allah da umma ba za ki same ni mai kaucewa da dukkan maganganun da kike faɗa min ba, kuma ina alfahari da Allah ya sa ke ce mahaifiyata, ina alfahari da ku gaba ɗayan ku har baba. Na gode sosai, insha Allah ba za ki same ni da wani rashin gaskiya ba. Insha Allah ki da ki ci gaba da yi min addu'a, Allah ya taya ni rike mutunci na. To amin Zainab, amin Zainab. A duk lokacin da zaki tafi unguwa zan kira ki miki wannan nasiha domin in tunatar da ke, ba wai kan kina bata min bane, a'a tunatar da ke zan yi. Yanayin budurwa yanayin samarin da za su zo wajenta. Idan budurwa tana da mutunci, to a samarinta ma za ka ga duk masu mutunci ne suke zuwa gurinta. Idan ƙazama ce, to dama ƙazaman su za su yi ta zuwa gurinta. Haka kuma idan mai tsafta ce, to mai tsafta shi zai zo gurinki. Allah ya miki albarka. Sai na dawo. To shi ke na karki daɗe. Shi kenan sai na dawo. dawo. Lafiya. Allah ya sa. Allah ya tsare. Malam Isiya. Malam Buntari. Me yake damun kai na kai shiru alamu aku. Wato na ji daɗin zuwan kai. Na'am. Kuma da ko baka zo ba ina da niyyar in tura ka zo. Allah sarki, sai kuma gani Allah ya kawo ni. Wato wannan yarinyar Zainab. Na'am. Zainab ɗaya tawa. Zainab ta wajenka. Matar Alhaji. Na'am. Yarinyar nan an zo an gaya mu kanwata ta zo ta gaya yarinya tana cikin wani irin hali. Alhaji yana gana mata azaba. Subhanallah. Hankali na ya tashi. Dole ya tashi. A lokacin na tashi na tafi gidanta. Na'am. Amma da na je gidan yarinyar nan, kokari take ta kawo min ruwa, taimun waye, ina tambayar ta abin da ike damunta, amma sai ta ce da ni ba abin da ike damunta. Na buga yarinyar nan ta ki ta gaya. To fa kawai shi isa ina neman mafita akan wannan al'amarin.
Alhamdulillah malam Mutari, tunda Allah ta'ala ya sa an kawo wannan gabar a bisa babin shawara me zai hana mu jaraba wani azkar haka, saboda ko ba komai mun sani daga imamanmu masu girma sukan kawo abubuwa haka waɗanda idan muka lizumce su kowane irin kunci ko yanayi muke ciki to ubangiji zai bamu mafita. Akwai wata sallah da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ma Imam Ali wasiya da ita, ana kiran sallar da salatul wasiya. Bice ana yin ta bayan sallar magariba. Ta farko Fatiha da Izazil 13, a raka'a ta biyu kuma ana karanta ulhuwa kafa 15 bayan Fatiha. Alhamdulillah, nagode, Allah ya saka da wato malam Mutari, in har Allah ta'ala sa ta yi wannan to ko cikin wani irin hali take Allah ta'ala zai bata mata. To alhamdulillah, to ai ba ma ita kadai ba za ta yi, mu ma ai za mu iya yi wannan sallar. Kwarai ka tunda abu ne na neman ijaba. Tabbas. To in Allah da ku zamu wannan ta zama wazifa a gare ni, in Allah da sai na yi. Dan ina so in ceto wannan yarinyar daga wannan kangin da ta shiga. Allah ta'ala ji in lamuran mu gaba. Allahumma Allah ta'ala ya mana jagoranci. Nagode. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya ji kan Mala Hassan. Allah ya ji kan Mala